danna subscribe, sannan sai ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatun. Barkanku da zuwa nan canza mai albarka. Idan kai sabon zuwa ne muna roƙon ka da taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora. Labarin da muka zo muku da shi a yau a cikin wannan canza mai albarka. Matasa sun aika wani matashi barzahu da gaggawa suka ƙone gawarsa. Fusatattun matasa sun banka wanda ake zargin ɓarawo ne wuta bayan sun kashe shi a garin Edeje da ke ƙaramar hukumar Izofi ta Kudu a jihar Delta ranar Talata 24 ga watan Nuwamba. Wannan canin tamu ta samu cewa wanda aka kama yana ɗaya daga cikin gungu na masu aikata laifin da ke addabar mutane a yankin. Ya bi wata yarinya ya razana da bindigar roba ya karɓe wayar ta da kuɗaɗen da ke hannunta. Rahotanni sun ce bayan yarinyar ta kula cewa bindigar ta roba ce sai ta yi kuruba har matasa suka nufo wajen. Sakamakon haka ɓarawon ya ruga da gudu kuma jama'a suka biyo shi har suka kama shi, suka yi masa duka har ya mutu. Daga bisani suka banka a gawar sa. Kakakin hukumar 'yan sandan jihar DSP Onomi ya tabbatar da abubuwan lamarin. Ƙarshen labarin kenan daga wannan tunin ta mai albarka. In kai sabon zuwa na muna roƙon ka da ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar. Kasance da wannan tunin ta mai albarka da suna Zauren Arewa, sai kun ji mu a wani labari.